Sanin asali, daraja da kima sai Honorable Sunusi Sa'idu maji daɗin Kiru. Gaskiya ne. Tsari da tsaro, samar da santocin koyar da sana'a ga al'umma shine ƙudurinsa. Kwarai kuwa. Alhamdulillah. Ka ji magana gaske. A daka, a raya, a tsaya. Muna bayan Honorable Sunusi Sa'idu maji daɗin Kiru. Ina tare da kai 100%. Mu zaɓe shi domin ya kawo sauyi, sauyin da zai sanya sauyin zuciyarmu domin magance matsalar yankinmu. A insha Allah haka ma za. Aiki da yaƙi da cin hanci da rashawa sai Honorable Sunusi Sa'idu maji daɗin Kiru. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Inganta ilimi, noma da kuma kiwo shine muradinsa. Gaskiya ne. Hausawa kan ce ko da naka kaso na wani. Mu dai ga namu Honorable Sunusi Sa'idu maji daɗin Kiru. Allah Ubangiji ya yi mana jagora. A domin haka ne muke kiran kafatanin al'ummar Kiru Da Bebeji da su fito ranar zaɓe domin su zaɓi Honorable Sunusi Sa'idu maji daɗin Kiru a tutar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Da shirinmu muka zo. Allah Ubangiji ya mana jagora. Sunusi Sa'idu